Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle ne ka tsoratar kuma ka ji tsoron wata fitina ko wani tashin hankali wanda yake idan wannan tashin hankalin da fitinar ya zo baya rarrabewa tsakanin wanda ya jawo da wanda bai jawo ba. A yau a nan goron misali Allah ne ya umarce da mai zakka. In Allah ta'ala ya baka dukiya ta fitar da zakka ta noma ce ko ta tsaba kudi ne ko ta dabbobi ne, sai ka ƙi yin ainihin zakkar, ka ƙi kai kadai ko mutane 10 ko 20 ko 30 wanda Allah ya bai abin zakka suka ƙi. To yayin da fitinar rashin fitar da zakka ta zo, ba za ta ce wancan ya fita ba wancan ma ya fita wancan ya fita saboda haka shi a kewaye shi. A idan fitinar ainihin rashin fitar da zakka ta zo, shine hana ruwa. Allah ya hana mu ruwa ko kuma ya samar da ruwan amma Allah ya dinga babbakar da iska, ko Allah ya yi ruwan amma ruwan ya wuce kima, ya wuce yadda ake bukatar sa. Duka wannan musiba ce. Duka in ta zo ba ta kebancewa cewa wannan ne ya da ni. Saboda haka mu sani yan uwa, Allah gwani ne akan ainihin musiba da bala'i da tashin hankali ga bayansa wanda sun saba. Saboda haka lallai yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala bai taba saukar da wata masifa ba a bayan kasa a ce wannan masifa ce Allah ya saukar da ita, ko bala'i ne wanda ke sauka daga sama zuwa ƙasa. Kowane irin bala'i ne, duk wani bala'i wanda ka sani da wanda baka sani ba, ko bai taba sauka face sai dalilin saba ma mutane, saba ma Allah, saba wa mutane ga Allah. Kamar misali zina, zarar mutane sun yawaita zina ta yawa a bayan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sababar da yawan kisan kai, kashe mutane, gaji can an kashe kaza, can an kashe 100 kaza, can an kashe 50, can an kashe kaza, an yi kaza kullum. Kamar yadda ke ji a Nijar, yan da suka taro wata mota ta yan kasuwa bayan ji an yi kasuwancin, in ta dauro an yi gare da zalunci iri daban-daban, an samo kudi an shigo motoci, yan da suka tare suka fitar da su, duk suka harbe su. Ba sun harbe su kuma suka kona ainihin wadansu da cikin motoci da suka tafi da wadansu. Duka wannan masifa ce. Saboda haka yan uwa, yana wajibin mu komo zuwa ga Ubangijinmu, mu komo zuwa ga Allah da tuba da istighfari da kyautata halukanmu. Allah sai ya ɗaukake mana wayannan bala'o'i da musifa, domin babu wanda ya isa ya ɗaukake wannan musifar da bala'in sai Allah ta'ala. Allah sai shi, ba wanda ya isa, ba wani wanda za a zaɓa wani shugaba ya ce wai gashi yau shine zai sila ko ya dalili na ainihin kwaranya wannan bala'o'i da tashin hankali da suka mamaye ƙasa ko suka mamaye duniya. Wallahi ba ce Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dole ne mu yi istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tuba mu dawo daga ainihin rakiyar abubuwan da muke aikatawa wayanda ba su dace ba, tuba irin ta gaskiya, dawowa zuwa ga Allah, dawowa irin ta gaskiya shine tamassuki da littafin Allah, almana aiki da shi. A gidanka ka aiki da ainihin alqur'ani, a gidanka kai tsakaninka da 'ya'yanka da makwabtanka kai aiki da littafin Allah, ka yi aiki da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka ce mutane musulmai sun aikata haka, lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai mamaye su da rahamarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk abin da kuka ya same ku na masifa, kowace irin masifa ce, to ayyukan da hannayen ku suka aikata ne, ayyukan da hannayen suka aikatar da shi ne suka aikata. Amma ku mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana mana yafiya ga masu yawa, inda Allah na mayar mana da murtani da yanzu babu sauran wata halitta ko ta dabba wacce ke rarrahiya bayan kasar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi ba za mu iya tsere ko mu kubuce ma Allah ba ko mu gagara Allah, ba ma iya gagara Allah, ba wanda ya sai gagara Allah. Allah ta'ala ya ce lallai ne mu sani wallahi doron ƙasa da cikin teku
duka fasadi da tashin hankali da fitina sun tabbata wannan wurare guda biyu ba dan komai ba saboda abinda mutane suke yi ne na ba daidai ba kuma da wata wasifa Allah ta'ala ya ce yana ɗanɗana ɗan ɓangare ne na abu da mutane wannan gefe ne wannan ɓalli ne na abin da suke aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan kuma ba dan komai ba ne sai dan wasu bai za su gane ba su gane kuskurensu su gane ba su kyauta ba su fahimci ainihin laifin su ba sun kauce ma hanyar Allah su gane haka su ainihin juyu Allah subhanahu wa ta'ala ce ku nemi gafarar ubangijinku lalle Allah mai gafara ne yana gafarar laifuka da irin laifin da kai lalle Allah ta'ala idan ainihin ka nemi gafararsa ka dawo zuwa gare shi Allah mai gafara ne don dama annabi ya nuna mana cewa da irin laifin da kake aikata ko duk da duniya za su zama masu saba ma ubangiji su zama babu wani mai aikin daidai su zama kamar shedan ba za su taɓa mulkin Allah da komai ba ba za su takura Allah aikin Allah da mulkin Allah da komai ba ba za su ainihin takura ma Allah ba da komai haka Allah subhanahu wa ta'ala ce saboda haka muke tuba ga Allah muna kuma dawowa ba tubar kawai ba dawowa ba kana ta aikata aiki wanda yake ba daidai ba amma kuma kullum kana ainihin ƙara nutsa akan abin da bai dace ba akan abin da Allah ya hana ka to wannan kamar ma kana izgilanci da Allah ne kullum kana ta ƙara shiga cikin gurbin zunubi kana ƙara shiga cikin gurbin saba ma Allah amma kuma kana astaghfirullah to kamar kana izgilanci ne da Allah dan uwa musulmi mu ji tsoron Allah ubangiji lalle tsoron Allah wata garkuwa ce wani amfani ne wanda yake yana da amfanarwa mai yawa a nan duniya wanda ƙarshen tsoron Allah abin godewa ne wanda aka ba shi aka ba shi sakamakon ƙarshen sakamakon jin tsoron Allah wallahi zai gode kuma 'ya'yan itacen tsoron Allah wallahi masu zaƙi ne kwarai da gaske Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har in kuka ji tsoron ubangiji Allah sai ya kyautata al'amuran ma'ana halayen ku za ki gyaru ayyukan kuma Allah ya gyara ayyukan ku muna da kuke zama masu kyau Allah ya gafarta muku zunuban ku duk wanda yake ma Allah da manzon su to hakikatan ya rabo wanda yake mai girma an samu hadisi daga Abu Zarri Allah ya kara masa yadda Abu Zarri yace manzon Allah tsira da abinci ya ce da ya ce masa shi da kansa yake ga Abu Zarri yake cewa ka ji tsoron Allah duk inda kake ka ji tsoron Allah kasuwa kake ka ji tsoron Allah a gona kake ka ji tsoron Allah cikin gida kake ka ji tsoron Allah ko me kake ka ji tsoron Allah da akwai abin da Allah ya ce ka bi a wannan matsayin da kake kuma ka bibiye miyagun ayyuka da kyawawa ya zama kana kyawawan ayyuka ba munanan kawai ba in kai munana to ka bi su da kyawawa yake gaya ma Abu Zar al-Ghifari yace yin haka zai sa zunuban da kake yi sai su share ba zama kawai kai tabargaza kake ta yi kawai ba ayyuka na kirki ba ayyuka na farai kamar mafi yawan mutane a halin yanzu kuma yake gaya ma Abu Zarri matsawar za ka kasance da mutane za ka yi ɗabi'a da mutane ma'ana za ka zauna da mutane musulmai ko kafirai ko wane ne to ka tabbatar ka yi mai ɗabi'a kai mai hali kyakkyawa ya musulmai Umara bin Abdulaziz rahimahullah yake nuna mana cewa tsoron Allah ba wai kiyamul layl bane kai ka kwana kana sallah ko duk kullum kana azumi kana ainihin cakuɗe ne da wa'annan abinda ke tsakanin wannan ya ce ba shi ne tsoron Allah yake cewa abinda ake kira tsoron Allah shi ne Allah bayan da abinda Allah ya farlanta a kanka Allah ya ce ran juma'a duk aiki ka bari dan zawal ta yi ka zo shi ne tsoron Allah amma ina tsoron Allah ran juma'a ba abinda ya ba maka tunanin ka ba ka tsoron Allah shi ne barin kuma abinda Allah ya haramta ka bi umarnin Allah ka aikata abin da ya ce ka aikata don tsoronsa don neman rahamarsa shi ake kira tsoron Allah barin abin da Allah ya haramta a kan ka matsayin ka na musulmi